ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يومنا يمتشين شدا وطن رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم دبو دا 47 ci gaba da karatu muna tafsiri muna suratul nisa sura ta 4 muna kana aya ta 88. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. الله سبحانه وتعالى kamar yadda ya gabata ya yi zargi dangane da saɓani da ya afku tsakanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen bacin hukuncin cewa waɗannan munafukai ne ko ba munafukai ba. Wasu daga cikin sahabbai suka kalli abin da yake zahiri na cewa sun bayyana imani don haka suka musu hukuncin cewa su masu imani ne. Wasu daga cikin sahabbai kuma suka kalli wasu dalilai da wasu ababe da Allah ya bayyana na sifofi da halaye na munafukai sai suka ga cewa waɗannan mutane lalle sun siffanta da waɗannan sifofi da waɗannan halaye don haka munafukai ne ba masu imani ba. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da daidan waɗanda suka tafi akan cewa wato ainihin munafukai ne ba masu imani ba. To wannan sai ya zama na zargi ne akan abin da ya shafi saɓani, saboda saɓani yana bayuwa zuwa ga sharri, yayin da sharri kuma ya afku to wannan kuma sai ya zama sababi na halakar al'umma. Da haka ya tabbata daga Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu an kamar yadda yake fi sahihil Bukhari, Uthman ibn Affan radiyallahu an a lokacin halifancinsa in ya zo aikin haji yakan cika sallah maimakon ya yi raka'a biyu a zantowarsa matafiyi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin haka Abubakar radiyallahu an, haka Umar radiyallahu an, haka shi ma Usman radiyallahu an a wani yanki na daga jagorancin halifancinsa. To amma daga baya sai yake cika sallah saboda yana la'akari da al'ummar musulmin ta ƙaru, adadin musulmin ya yi yawa, da haka akwai wanda suke zuwa daga ƙauyuka mabambanta juna. To sai yake la'akari cewa idan bai cika sallar ba to a iya samun wasu su yi tunanin cewa ko an rage sallar ɗin ne. To da haka ya kalli wannan maslaha sai yake cika sallah. To shi kuma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an sai yake nuna cewa ai tun daga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi na al-qasru, takaita sallah din daga raka'a 4 zuwa 2 saboda sassautawa ga al'umma, to da a tsaye akan wannan. To amma kuma tare da haka in Uthman ibn Affan
zai ba da sallah sai ya bi shi sallah kuma sai ya cika. To da haka sai ake masa magana cewa gashi kana masa inkari kuma gashi kana bin sa sallah, kai ma sai ka cika sallah. To kamar yadda ya zo a kitabu sunan lil imam abi daud sai yake cewa ai al-khilafu sharrun shi sabani wato sharri ne, sabani sharri ne. Duk abin da yake na sabani to kokari ake a ga an kawar da shi, an samu daidaituwa, saboda hakan shi zai haifar da alkhairi cikin al'umma. Amma yayin da ake sabawa, wane ya saba da wane, wane ya saba da wane, musamman kuma mafi yawan sabanin yana afkuwa ne a sakamakon son zuciya da jahilci da kuma zalunci. Kaɗan ne ake samun sabanin da ya afku domin neman abin da yake na gaskiya. Mutum ya saba ne saboda wasu dalilai da ya dogara da su, yana ganin cewa daidai ne abu kaza da yake kai. To amma mafi yawa za ka samu ya gini ne akan son zuciya da kuma wato ainihin zalunci da jahilci, ta yadda wasu rashin sani ne. To irin wannan saɓani shi yake bayuwa zuwa ga hallakar da wato ainihin al'umma ya zanto ta lalace, ta hallaka kanta da kanta. Shi yasa kamar yadda ya zo min hadithi abi huraira radiyallahu an fi sahihi bukhari wa fi sahihi muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ke cewa lalle abin da ya hallaka waɗanda suke gabaninku to ainihin kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, wato yawan tambayar su ga annabawansu, kuma tambaya ta ƙure, tambaya ta jayayya ba ta neman karuwa ba, da kuma ainihin sassaɓawar tasu ga annabawan nasu. To wannan ya bayu zuwa ga abin da ya bayu suka ainihin hallaka, Allah ya hallakar da su a sababin wannan. To wannan aya ta mana nuni akan wato ainihin cewa saɓani ba a son sa, sai dai idan ya abku to ana yin ƙoƙari kuma a gaya za a yi a fita daga shi. Hanyar da za a bi kuma a fita daga shi shine komawa zuwa ga littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bisa fahimtar magabata na ƙure. To sai Allah ya biyo baya kuma da bayanin cewa lalle Allah ya mai da su zuwa ga kafircinsu saboda abin da suka aikata. Wannan kuma sai zanto cewa raddi ne ga alƙadariya. Alƙadariya su suna ganin cewa wato Allah ba shi da iko ga mutum yakan yi abin da ya zaɓa wa kansa ne kawai. Allah ba shi da iko a kansa. To nan da Allah ce wallahu arkasahum bima kasabu, wannan dalili ne akan cewa abinda alƙadariya suke kai abu ne wanda yake na bata. Allah yana da iko akan tsarawa ɗan adam abinda zai wanzu a kansa, abinda zai rayu a kansa. Shi yasa yayi bayanin tafarki na shari'a, yayi bayanin tafarki na bata subhanahu wataala. Kuma koda bawa ya samu kansa a halin tafarki na shari'a, to datarwa ce daga Allah subhanahu wataala. Idan ya samu kansa kuma a hali na tafarkin bata, to wannan kaddara ce ta Allah, bangaren alqadarul kauni, tare da kuma Allah ya hane shi ta bangaren mai alqadarul shar'i, ta bangaren shari'a. Sannan kuma cikin wannan aya har yanzu akwai raddi kan aljabariyya, wanda su kuma suna ganin cewa a'a mutum ba shi da komi nasa, bai iya komi sai abin da aka tsara masa kawai, sai yadda aka ga dama aka yi da shi, ba shi da wani abu nasa na karan kansa. har suna cewa al'insanu karrishi fi mahabbin riyah, wato shi mutum kamar gashin kaza ne yayin da guguwar iska ta taso, to kaga takan kada shi inda ta so. To da haka mutum ba shi da wani abu nasa sai yadda aka ga dama a yi da shi, ba shi da wani zaɓi nasa. Saboda haka yau in an ga dama a kai shi masallaci, gobe an ga dama a kai shi gidan giya. To da Allah ce bima kasabu, saboda abin da suka aikata, wannan nuni akan cewa a su ma suna da me, suna da aiki, suna da zaɓi na su yi abin da suka so wa kansu. Sai dai kuma ba abin da zai faru ya wanzu sai bisa kaddarawa shi Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma a wannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa wato ayyukan sabo a sababi ne na jawowar musiba ga mai aikata wannan sabo ne. Wani lokaci kuma har ma musibar ta shafi
wanda bai aikata saɓon ba, amma sakamakon yana tare da wanda yake aikata saɓo ne. To aikin saɓo yakan bayi zuwa ga mutum ya fada cikin hallaka. Yau da gobe kana saɓo to sai a wayi gari zuciyarka sai ya zanto ta rufe gaba ɗaya, sai a kai matakin da alkhairi ba zai iya shiga cikinta ba, sai dai sharri. Kamar yadda Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wato ainihin yarin jaya akan zukatansu ta yanda zukatan sun yi tsatsa sakamakon abin da suke aikatawa na ainihin mummunan aiki. Sai aka samu arrainu, wato ainihin zuciyar ta zanto ta rufe saboda wannan aikin laifin da ake aikatawa lokaci bayan lokaci. Kamar yadda ya zo min hadisi abi huraira radiyallahu an fi jami'in tirmidhi da waninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa lallai idan bawa ya aikata aikin laifi to sai a ɗauko wani bakin abu kamar tawada sai a ɗiga akan zuciyarsa. Idan ya tuba to sai a goge, idan ya ci gaba da laifin kuma sai a ƙara ɗaukowa ɗiga, yana ci gaba da laifi a ƙara ɗaukowa ɗiga, ƙarshe har wannan abin ya rufe zuciyarsa gaba ɗaya. To a wannan lokaci an samu arrainu, sai ya zama da zuciyar a wannan lokaci ba za ta iya karɓan wani abu na alkhairi ba, sai abin da yake na sharri. To da haka aiki na saɓo wato ainihin yakan zama sababi na afkawa cikin musiba, imma musiba ta hallaka da kuma dukkan wani dangogi na abin da ya shafi nau'uka na abin da ya shafi musiba. Kamar yadda Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, wato ainihin babu wani abu da zai same ku na kowace irin musiba sai a sakamakon abin da hannuwanku suka aikata, sai a sakamakon me abin da kuka ainihin aikata to sai Allah subhanahu wata'ala ya jefo wannan musiba din. Kuma Allah gashi yana yi muku afuwa ga da yawa daga munanan laifuffukanku da ayyukanku, yakan muku afuwa, amma tare da haka kuma in ya kama ku a wani lokaci cikin lokuta to dalilin wannan wato ainihin zunuban naku ne, sai musiba ta sauko a lokacin wanda bai yin laifin ma in yana tare da masu laifin musiba sai ta same shi. Kamar yadda Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To wannan kaga nuni kan cewa kenan mutum kullun yana kokarin zama cikin mutanen alkhairi, kullun yana kokarin mai zama cikin mutanen alkhairi ba cikin mutanen sharri ba. Kamar yadda su waɗannan munafikai Allah subhanahu wata'ala ya mai da su cikin kafircinsu, daman kafiran ne, to zama da su, yin tarayya da su, wannan zai iya bayuwa kuma ku iya samun wannan tasiri din. In wani abu ya zo na bala'i kuma a dalilin aikar da suka yi kuma sai ya iya shafar ku saboda kun zanto tare da su a lokaci daya. An gane da kyau abin da ya faru a gazwatu Uhud, kamar yadda ya tabbata fi sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ware adadin wasu maharba ya ce su zauna akan wannan dutse din, duk abin da ya faru kansa sauko. Sun ga an yi rinjaye akan musulmai ko kuma musulmai su suka samu nasara ko kadda su sauko, duk abin da zai faru, adadin mutum 50. To ƙarshe aka fara yaƙi, sai ya zama da cewa suka ga an fara kashe kafirai, to wannan sai bayu suka fara yunkurin saukowa. Sai Abdullahi ibn Jubair Biljim, to daman shine shugaba, sai ce gafa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce kar ku sauko. Karshe dai adadi da yawa ya sauko domin kokarin ganin cewa ai an ma riga an gama da waɗannan kafiran, sai dai kawai a yi ganima. To dalilin wannan kuma daman su Khalid ibn Walid suna can baya, abin da ya hana su shigowa cikin filin dagar waɗannan maharba ɗin. Idan suka ce za su shigo to maharban za su harbe su, za su samu nasara a kansu, tunda dama akwai tsarin almaimana, almaisara, almuqaddama, almuakhara. To ganin cewa sun sassauku sai suka samu dama da za su shigo cikin dagar, saboda haka suka shigo, abin da ya faru sai ya faru. To sai Allah yake cewa awalan ma asabarkum musibatun kad asabtum mithlaiha
qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir. To a dalilin wannan ya zamana shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sai da ya samu rauni, aka fasa masa kai, aka cire masa wani bangare na haƙori sallallahu alaihi wasallam. Haka wasu daga cikin sahabbai wanda su sun tsaya ba su saba ba, su ma wasu suka yi shahada, wasu kuma aka raunana su. To kaga wannan nuni akan cewa tarayya da mai laifi to yakan iya bayuwa zuwa ga in musiba ta zo sauka kai ma ta iya shafar ka ko da ba ka yin laifi ne. Shi yasa kamar yadda ya tabbata fi sahih al-bukhari wa fi sahih muslim min hadisi abi musa al-ash'ari radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa misalin wanda yake zama da mutumin kirki to kamar misalin mai zama da mai sirri turare ne. Imma dai ya siya turaren, wa imma kuma ya bashi kyautar turaren, wa imma in ɗayan biyun nan bai faru ba, in wani ya zo siya zai siyar masa to zai samu mai ƙanshi yayin da za a auna wani. To haka wanda yake zama kuma da mutumin banza to kamar mai zama da makeri ne, imma dai wajen rura wuta da yake wata wutar ta ballo ta kona masa kaya, ko kuma dai warin wutar ya dame shi, ba makawa kenan sai an samu wani abu. To shi yasa zama da mutanen alkhairi wato wannan shine abin da ya kamata kullum mutum ya zanto a kai. Wannan ba a nufin kuma cewa kaurace mutanen banza gaba daya, a'a ana nufin a ci gaba da yi musu wa'azi da kuma da kuma faɗakar da su Allah subhanahu wata'ala da dokokinsa, amma ba wai ana nufin cakuduwa da su ta yadda cakuduwar za ta bayi zuwa ga samun tasiri. An gane da kyau? To shine wallahu arkasahum bima kasabu. Wannan arkasahum bima kasabu wato nuna cewa lalle sun tabbata akan bata ne. Shi yasa Qatada ibn Di'ama rahimahullah, kamar yadda al-Imam Abu Ja'far al-Tabari rahimahullah ya fitar a Jami'ul Bayan an ta'awili ayatul Qur'an, yake cewa ai wallahu arkasahum bima kasabu, wato abin nufi Allah ya halakar da su saboda abin da suka aikata. Wannan kaga bi tariqil lazim kenan, saboda lazimin kafirci ai me halaka ne, duk inda kafirci yake yana tare da me da halaka, ba sa rabuwa da juna. To saboda haka sai ya fassara ayar bi ainihin bil lazim, wato nuni kan cewa lalle dama akan batan suke kuma halakakkun ne. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kara tabbatar da su kan halaka din da wannan batan da suke kai a dalilin wato ainihin wannan aika da suka yi ta bayyana imani na ƙarya tare da kuma ɓoye kafirci a cikin zuciya. Allah ce a turiduna an tahadu man adallallah. Nan da Allah ce a turiduna an tahadu man adallallah, daga ainihin arada yuridu iradatan, to al'irada a nan za ta iya zanto ana nufi mai almahabba. Shin kuna son shiryar da wanda Allah ya riga ya kaddara bata gare shi? Abin nufi ba zai yiwu ba, duk yadda kuka so da ku shiryar da su, to Allah subhanahu wa ta'ala tunda ya riga ya kaddara ya zartar da cewa batattu ne, bayan da za a yi ku shiryar da su. Kamar inda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lalle kai baka iya shiryar da wanda ka so, wannan zai zanto alhubbu tabi'i, so na ɗabi'a. An gane ba, saboda Abu Talib ya kyautata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a ɗabi'ance kuma ɗan adam yakan san wanda yake kyautata masa, yake kulawa da shi. Sannan zai zanto kuma shin kai baka da iko na ka shiryar da wanda ka so shiryarsa. Duk da ka so shiryar shi Abu Talib, ka yi ta ƙoƙari ya shirya, to amma Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara masa shiriya ba, don haka
ba zai shiryu ba, wanda manzo Allah kuma ya so haka, kamar yadda yake fi sahihi bukhari wa fi sahihi muslim, lokacin da yake magagi alamun barin duniya sun bayyana gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa, ya kai baffa na kace la ilaha illallah, wannan wata kalma ce da zan tsayar da hujja a gaban Allah da ita ta zame maka hujja cewa lallai ka cika da imani, ka cika kan musulunci. saboda haka ga su abu jahal, ga su abdullahi ibn umayya suka ce za ka bar addinin abdulmuttalibi, ƙarshe dai sai ce shi yana bisa addinin abdulmuttalibi. manzo Allah su suke ce to lalle wallahi sai na nema maka gafara wajen Allah mutukar ba a hana ni ba. ƙarshe ko Allah din sai ya hana shi. ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. to kaga wannan manzo Allah ya so shiriya, amma tunda Allah bai tsara haka ba, da haka bai karbi shiriya din ba. sannan zai zanto cewa kuma a turiduna an tahadu man adalla Allah, shin kuna nufin shiryar da wanda Allah ya riga ya tabbatar da cewa batacce ne? zai zanto al'irada ana nufin mai almashi'a, ma'ana kuna ainihin ƙoƙari da yunkuri da san cewa lalle waɗannan mutane sai sun shiryu, sai sun zama akan tafarki na shiriya. to kuwa hakan ba zai yi ba, ko da kuwa kun so hakan, tunda Allah bai so ba. duk abin da za ku so ya kasance, idan Allah bai so ba to ba zai kasance ba, kamar yadda Allah ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. to saboda haka kowanne muka ɗauka dai yana komawa ne zuwa ga ma'ana ɗaya, wato ita ce cewar Allah subhanahu wa ta'ala idan ya riga ya zartar da cewa wanda zai tabbata kan bata, to fa ba mai iya wato ainihin shiryar da shi, duk yanda ya so da ya shiryar da shi ba zai shiryu ba. an gane da kyau. to a wannan aya kuma mun fahimci yadda sahabbai suke da kwaɗayi na san alkhairin ganin cewa waɗannan mutane sun zanto mutanen kirki, sun zanto musulmai na gaskiya. shi ya bayu Allah ya musu wannan batu cewa shin yanzu kuna nufin ku shiryar da wanda Allah ya batar? sannan kuma a wannan ayar mun fahimci cewa wato mutanen alkhairi su kullum ƙoƙarin su san alkhairin da suke da shi ga waninsu. mutumin da yake kan shiriya, inda akan shiriya yake da gaske, to za ka samu kuma ƙoƙarinsa ya za a yi waninsa ma shiriya. mutumin da yake kan wani aiki na alkhairi, in dai da gaske akan alkhairin yake, to kullum kokarinsa ya za a yi wani shi ma ya zanto kan wannan alkhairi ne. to haka su ma mutanen banza, kamar yadda ayar da za ta biyo baya ta bayyana mana, haka mutanen banza wanda suke kan bata, suke kan barna, to su ma kokarinsu ya za a yi wanda ba su ba ya zanto kan wannan barnar, ya zanto ya yi tarayya da su. wani lokaci saboda me, saboda hassada cewa su wani suna kan daidai, suna kan shiriya, mu ko muna kan bata, to ya za a yi mu zamar da su su bar shiriyar su dawo kan batan da muke kai. an gane da kyau. wani lokaci kuma a'a tsantsar wato ainihin san barnar sai bayu cewa suna neman wanda zai yi tarayya da su cikin wannan barna ne, ya zanto ba su kadai bane za a rinka kallo a matsayin masu laifi, mutanen banza. a'a su masu wanan ai gashi muna aikin tare da su. shi yasa za ka ga kullum kokarinsu su mutanen banza, idan sun rasa yadda za a yi mutanen kirki su zanto sun yi tarayya da su cikin barnar da suke yi, ya zama da cewa su ake kallo a matsayin mutanen banza, waɗancan ko mutanen kirki, to kullum kokarinsu ya za a yi su mai da waɗancan ɗin su ma su zanto mutanen banza, ta fuskar in sun yi kokarin rinjaye su sun zama kamar su shikenan. in kuma hakan bai yi ba, sai kokarin kirkiro musu sharri da kage wajen bata su, cewa su din ma ai ba na kirki bane, ba an ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. an gane da kyau. to haka mutanen banza suke san kowa ya zama na banza, sai dai a mafi rinjayen lokaci kuma sai ga uba ga ainihin ɗansa. mafi yawan iyaye ko da na banza ne,
to ba sa so 'ya'yan nasu kuma su zanto na banza, suna so su zama mutanen kirki. Sai dai ɗaiɗaiku da ake samun iyayen da sun kai mataki na ƙololuwa wajen alfutur fajirci, to wannan za ga cewa su suke koya 'ya'yan nasu ma barna da fajirci. Amma dai mafi yawa galiban iyaye koda na banza ne za ga cewa suna so kuma 'ya'yansu su zanto mai na kirki, su ba za su yi kirkin ba amma kuma suna ƙoƙarin ɗora 'ya'yan nasu akan hanyar kirki. To shine a turiduna an tahadu man adallallah, an tahadu wato ku shiryar da man adallallah, sai zanto daga hada ya hadi hidayatan, mun gane ba? Alhuda shiriya ɗin kenan. Idan kuma aka ce ihtada wato ya shiryu, ya karɓi shiryar, ya tsayi kan shirya. Idan aka ce hada kuma ya shiryar, ihtada ya shiryu, ya tsayi kan shirya. Kamar yadda Allah ce mani hitada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Amma idan aka ce hada to ya shiryar, yahdi yana shiryarwa. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan shiryarwa kenan. Ba za ku iya shiryar da wanda Allah ya riga ya ainihin batar da shi ba. To wannan ana nufin mai hidayatu tawfiqi, shiriya ta datarwa, ta ɗora mutum akan tafarkin shiriya ne. Ba ku da wannan iko, ba za ku iya ba. An gane ba? Ba ku da wannan dama ɗin. Wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, duk da matsayinsa da girmansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to hidayatul tawfiq Allah ne ya kaɗaita da ita wajen sanya shiriyar a cikin zukatan mutane. Amma matsayin manzon sallam shine yayi shiriya ta fuskar mai bayani, hidayatul dilala wal irshad, ya bayyana tafarkin shiriya cewa abu kaza shiriya ne, abu kaza bata ne. To wannan yana da wannan iko din, yana da wannan dama din, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To ina kuma ga wanda yake ba shi ba kenan. Idan ya zama na matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya sanya wa mutum shiriya a zuciyarsa ba, sai dai shiriya ta fuskar yayi bayanin cewa kaza shiriya ne. In Allah ya datar da mutum kuma sai ya bi, to wannan an tabbatar masa da kuma dukkan wanda yake bisa tafarki irin nasa. Kamar yadda Allah ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe daidaitacce. Kaga wannan shiriya ta bayani kenan, ta bayyana hanyar shiriya ne. Amma shiriya ta ainihin sawa mutane shiriyar a zukatansu su zanto shiryayyu, to annabi Muhammad ma sallallahu duk da kwaɗayinsa akan haka, to ba shi da iko akan wannan. Ga waɗanda Allah ya riga ya tabbatar musu cewa batattu ne, za su tabbata kan bata. Kamar yadda Allah ce in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. To wannan shari'a da haka a wurin Allah za a neme ta a yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya zamana ko da yaushe a kowane yini sai mun yi addu'a, iya sallar farilla so 17 cewar me Allah ka tabbatar da mu kan tafarki madadaci, ka shiryar da mu akai, ihdinas siratal mustaqim. An gane da kyau? Allah ka tabbatar da mu bisa shiriya ta tafarki wanda yake miƙaƙƙe madadaci. Wannan so 17 iya sallolin farilla, banda annawafil na filfili, domin nuna cewa abin a hannun Allah subhanahu wata'ala yake, ba a hannun waninsa ba. To wannan shi yasa ake buƙatar wannan. Shi yasa ya tabbata min hadisi Aisha radiyallahu anha fi sahihi Muslim cikin addu'a Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil har zuwa ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allah ka shiryar da ni ga abin da aka sassaba a cikinsa, domin kai kana shiryar da wanda ka ga dama zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Mutum ya zanto ya tsayu akan shirya ne, shine a turiduna an tahadu man adallallah. Kuma wannan nuni akan cewa
akwai bayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara musu cewa batattu ne za su tabbata kan me kan bata lallai akwai su, kamar yadda kuma akwai bayin da Allah ya riga ya tsara musu cewa shiryayyu ne za su tabbata kan me kan shiriya ne. to wanda Allah ya riga ya tsara masa cewa zai tabbata kan bata ba mai iya shiryar da shi, kamar yadda ya ce man yudlillahu fala hadiya la wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. to haka kuma wanda Allah shi ma ya shiryar da shi, to lalle wannan shi ma shiryayye ne kuma zai tabbata kan shiriya din. Allah ya riga ya tsara masa cewa zai tabbata kan shiriyar, zai tabbata. man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. shi yasa a hadisu Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadisu Abdullah bin Abbas, duk sun zo fi sahih Muslim, haka sun zo ta hadisin Abdullah ibn Mas'ud da jama'a min as-sahaba a khutbatul haja, cewa wanda Allah yake bayyana cewa wanda Allah ya shiryar da shi to ba mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. wannan nuni akan cewa wato shiryar da bata dukkaninsu ababe ne da Allah yake kaddara su, suke karkashin ikonsa da mulkinsa subhanahu wa ta'ala. saboda haka yakan shiryar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, haka ya batar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, tare kuma da ya bayyana sababa na shiriya cewa in an bi su za a shiru, ya bayyana kuma sababa na bata cewa in an bi su za a yi za a bata. amma abkuwar shiriyar da abkuwar batar kuma sai bisa mai kaddarawarsa, saboda dukkanin halittu din nasa ne, mallakarsa ne, suna karkashin ikonsa. to haka duk abin da zai faru da su shi ma na mai yana karkashin iko na shi Allah subhanahu wata'ala, da haka yakan juya al'amura bisa yadda ya ga dama, kamar yadda yake fi sahihi Muslim cewa lalle zukata suna tsakankanin yatsu na Allah subhanahu wata'ala, yatsun da suka dace da shi yakan jujjuya su yadda ya ga dama. an gane ba? saboda haka ya shiryar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. ya zo min hadisi Aisha, ya zo min hadisi ummi Salama, ya zo min hadisi Abdullah bin Amr. shi yasa ma manzo Allah yake addu'a cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, cikin shi dai hadisi. Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila dinik, ya mai jujjuya zukata ka juya zukatanmu zuwa ga addininka, ka tabbatar da mu akan addini, saboda shari'a din daga Allah take, haka ma batan ma daga Allah yake subhanahu wataala. sai dai abinda Allah yake nema wajen bayi kuma shar'an ta fuskar shari'a shine mai shari'a din, su tsayi kan shari'a ne. abinda Allah yake hana bayi kuma akai ta fuskar shar'an wato ainihin shine sai nisanci bata, amma kuma ta fuskar kadaran abinda Allah ya kaddara to batan da shari'ar duk suna karkashin iko na shi Allah subhanahu wataala, domin dukkanin bayin mallaka ne na shi Allah subhanahu wataala, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana mai kyau karkashin wannan in aka duba Majmu'ul Fatawa na 8 shafi na 70 da ainihin 8. an gane da kyau, to za a ga yayi bayani akan wannan, shine aturiduna an tahadu man adalla Allah wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. anan Allah ya bayyana cewa wanda Allah ya riga ya batar da shi fa, to ba za ka iya sama masa wato ainihin wata hanya zuwa ga shiriyar ba. anan an kawo magana da ake yi da adadi na mutane cewa a turiduna, shin yanzu kuna nufin an tahadu ku shiryar da man adallallah, wanda Allah ya riga ya batar ya kaddara masa bata, sai ya ce wa man yudlilillahu, wanda Allah ya riga ya batar da shi sai ce falan tajida lahu sabila, ba za ka iya sama masa wata hanya, wani tafarki ba da zai zanto kan shirya ne. maimakon a ce falan tajidu lahu sabila, ba za ku sama masa wato ainihin wata hanya ba, sai aka ce falan tajida lahu sabila, aka fuskantar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin nuna girman al'amarin, cewa idan ya zama da a matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, idan Allah ya batar da mutum manzon Allah bai iya shiryar da shi,
to ina kuma ga wanda yake ba manzan Allah din ba. Fa kaifa biman huwa dunahu, tare da cewa ba ka masa, Allah bai yi ka masa ba kuma ba zai yi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya zama da cewa bai iya shiryar da wanda Allah ya batar. Allah ya riga ya zartar da cewa zai tabbata kan bata din. Allah ya ce ba zai iya ba, falan tajida lahu sabila. To ina kuma ga wanda yake me ba manzon Allah din sallallahu. Kaga sai zanto shi ya fi cancanta kenan ya kasa wajen shiryar da wanda Allah ya kaddara masa cewa zai tabbata akan me, akan bata. Wannan ƙara tabbatar da cewa shiriya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala take. Sannan kuma wannan dan ƙara nuni kuma akan cewa wannan kar batun cewa maganar ta keɓanta ne, ta taƙaita ga su waɗannan da ake magana da su cikin sahabbai waɗanda suke ganin cewa waɗannan munafukan wato ainihin akan shari'a suke. To Allah bai fuskantar da magana gare su ba cewar ba za ku iya sama musu hanyar shari'a ba tunda Allah ya riga ya batar da su. Sai Allah ya fuskantar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin nuni akan cewa magana cewa ta shafi kowa da kowa, kai ma da wane da kowa da kowa. Ba mai iya shiryar da wanda Allah ya riga ya tabbatar da cewa zai tabbata akan bata tun daga kan matakin manzon Allah. To idan shi ma ba zai iya ba, to ina ga wanda yake ba shi ba. Ba wai iya su waɗannan mutanen ba, a kowa da kowa, da su ɗin da wanda yake ba su ba. To shi yasa sai aka kawo shi bil ifrat, falan tajida lahu sabila, dan nuni akan cewa hukuncin ya shafi kowa da kowa. Kamar inda Allah ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula wa man yudlillahu falan tajida lahu menene nasira ko sabila, falan tajida lahu sabila. Cewa su munafikai muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, wato suna kwangwabakon baya tsakankanin waɗannan da kuma waɗancan. Tsakankanin waɗannan su a zahiri zaka ce suna tare da masu imani, amma kuma a haƙiƙanin al'amari suna tare da kafirai. Da haka suna kai kawo, su ba sa tare da waɗannan mumine kuma ba sa tare da waɗannan wanda suke haƙiƙanin kafirai ne. Da haka suna kai kawo tsakanin waɗannan da waɗannan, su ba sa cikinsu a baɗini, su masu imani kenan, tunda sun ɓoye kafirci, sannan kuma ba sa cikin kafirai a zahiri tunda sun bayyana mai imani. Shine muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Sai Allah ce to duk wanda Allah ya batar da shi fa, to ba za ka iya sama masa hanya ta shirya ba da zai zanto kan me, kan shirya ne, ba za ka iya sama masa ba. To shine anan ma falan tajida lahu sabila. Anan sai Allah ya kawo sabilan wato bil ifrat, domin nuni ake akan batu na hanya ta shirya. Ita hanya ta shirya hanya ce kwaya daya. Musulunci addini ne wanda yake kwaya daya, shi yasa aka ce mai sabilan. Sabanin hanyoyin bata, shi kuma bata kaga gida-gida ne, shi yasa hanyoyin bata zaka ga kowace hanya daga ciki za ga akwai salon batan da take kai, ko da ko sun yi tarayya da juna cikin bata ne. To amma tafarki na shari'a tafarki ɗaya ne. Da haka sai Allah ce falan tajida lahu sabila, kamar yadda ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan shine tafarki na wanda yake kwaya daya, mustaqiman, wanda yake a miƙe dodar babu karkata a cikinsa. Wala tattabi'u subula, kada ku bibi waɗannan hanyoyin fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku an sabili ga tafarkin shi Allah. Nan ma ba ce an subulhi ba, sai aka ce an sabili ga tafarkin shi Allah subhanahu wa ta'ala, saboda tafarkin Allah ɗaya ne. Shi yasa ya tabbata daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an, kamar yadda yake a littafin as-sunanul kubra
lil imam an-nasa'i da al-musnad lil imam ahmad bin hanbal da al-musnad lil imam al-bazzar yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zana wani dogon layi a miƙe tsotsar, a gefensa kuma sai ya zana layuka ƙanana sai ya ce wannan layin da yake dogo hanyar Allah kenan, wannan layukan kuma ƙanana hanyoyi na shaidan, kowace hanya akwai shaidan da yake kira zuwa gare ta. sai ya karanta wannan ayar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. saboda haka ya zo min hadisi Abdullah bin Mas'ud bi isnadin hasan, saboda Asim ibn Bahdala, kuma ya zo min hadisi Jabir bin Abdullah kamar yadda yake a kitabu sunan lil imam ibn Majah fil muqaddimah da al-musnad lil imam Ahmad bin Hanbal, duk da akwai Mujalid ibn Sa'id a isnadi ne, isnadin mai rauni ne amma matanin kuma ya inganta tunda ya tabbata daga hadisu Abdullah bin Mas'ud. to haka hanyar Allah take. to amma wani wurin kuma zamu ga Allah ya jingina hanyoyi kuma zuwa gare shi, ba hanya ba, yace yana da hanyoyi, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. wato Allah yana shiryar da wanda ya bi yardarsa, ya bi neman yarda Allah subhanahu wata'ala, to Allah yana shiryar da shi subulas salam, hanyoyin aminci, hanyoyin mai samun dacewa da ainihin mai gidan aljanna. lahum darus salami wallahu yad'u ila daris salam. an gane ba? da kuma inda yace wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. lalle waɗanda suka yi kokari cikin hanyar, cikin bin mu, cikin yi mana biyayya, to lalle za mu shiryar da su, mu ƙara tabbatar da su kan shiriya bisa ga tafarkanmu, hanyoyinmu. nan ma sai Allah ce mai subulana, hanyoyinmu. to abin da ya bayu shine shi musulunci hanya ce kwaya ɗaya ɗoɗar, to amma kuma ya kunshi abubuwa, ya kunshi sallah, ya kunshi azumi, ya kunshi zakka, ya kunshi aikin haji, ya kunshi kaza, ya kunshi kaza. to kowane da cikin waɗannan abubuwa hanya ce da za ta iya kai zuwa ga aljanna. to idan ka haɗa su kaga sun zama mai as-subul, hanyoyi kenan. amma dai hanyar mai kwaya ɗaya ce, ita ce mai musulunci. an gane da kyau. amma abubuwan da musuluncin ya kunsa kuma kowane abu ɗaya inda za ka bi, to hanya ce da za ta kai ka zuwa ga mai, zuwa ga aljanna da samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala. to da haka aka ce subulana, can kuma aka ce subulas salam. to shine falan tajida lahu sabila. sannan a wannan aya Allah ya bayyana mana cewa dukkan matsayin da mutum ya samu, imma matsayi na sama na ƙololuwa na daraja, wa imma matsayi na ƙasa, to a sababin mai aikinsa ne, a sababin mai aikinsa. a ina maka fahimci wannan ayar? wallahu arkasahum bima kasabu. kaga abin da ya maida su ƙasa suka zanto kaskantattu, hallakakku, mai ba su wannan aikinsu. to haka in ma daraja ce da ɗaukaka mutum ya samu, mai zai bashi? shine aikinsa. kamar yadda Allah ce wali kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malu. wato kowane ɗaya yana da darajoji gwargwadon abin da ya aikata, kowa gwargwadon aikinsa, to gwargwadon abin da zai samu kenan. to ashe kaga bawa mai hankali, mai hangen nesa, kokarinsa shine mai kullun yana aikata aiki na kirki don ya samu daraja wajen Allah subhanahu wataala. yana kokarin nisantar aikin banza domin kada ya ainihin kaskanta, ya zanto koma baya. an nuna min lokaci yayi, amma dai bari in karanta ayar da za ta biyo baya din. waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. to insha Allah gobe sai mu dora kan ita wannan aya. وبهذا القدر كفاية والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الله يسعدك على خير. أنا تنبيه. تو سبحانك اللهم وبحمدك